الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. باهك من سلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alaikar salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya Allah tabaraka wa ta'ala mai ni'ima mara iyaka, wanda yake saukar da albarkokinsa masu yawan gaske duk saboda mu. Ƙididdiga da aka yi ta yi na lissafi saura to sauran ya ƙare, da haka yau mun waye gari muna ɗaya ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da shekara 1444. Alhamdulillah, sai mu ƙara godewa Allah. Na sha gaya mana da yawa sakan ci buri domin su riski irin wannan lokacin, amma kuma cikin yardar Allah sai ku ga kwanan ya ƙare. Ba rai wannan muke cewa Allah ya ƙara kawo mu na shekaru na sama masu zuwa, to gashi Allah ya sa muna raye, da haka Allah shine abun godiya. Alhamdulillah, wannan shekara babu abin da za mu ce mata, saboda duba da irin yawan kalubale da Allah tabaraka wa ta'ala ya maka mana, musamman harkar kunga rashin kudade din nan hannu, ga kuma zabe ya zo shi ma ya tankaro dab da Ramadan din, wanda da yawa ma wannan shi sai ya shagalantar da su, ya mantar da su cewa fa aikin da aka saba yi ɗan nan ko kuma na shekara da yake tunkarowa fa gashi ya taho. To wasu da yawa ba su riga sun shirya ba, to amma dai aikin gama ya riga ya gama. Da ka shirya da baka shirya ba, Ramadana ta zo. Don haka an fara azumin watan Ramadan daga yau ɗin nan. To don haka insha Allah, kamar yadda muka saba kowace Ramadan muna da nasiha da 'yar kullum, wadda kulle yau mai Allah ya da na gurgudan 'yan mintuna za mu ci gaba da yi domin tunatar da juna da kuma ƙara wa juna ƙarfin gwiwa wajen yin abin da ya dace. Kafin ɗorawa da ainihin wato ita nasihar game da sha'anin sallar asuba, insha Allah za mu sake rage minti 5. Za mu dinga tada sallah karfe 5:30 daidai da yardar Allah. Sannan abu na biyu, muna da tsare-tsare kamar yadda aka sani a wannan masallaci namu mai albarka, shine batun ciyarwa na azumi, wato iftar sa'imi, da kuma abin da ya shafi harkar mata marayu wanda muke musu kayan sallah duk shekara. To wannan shekarar ma muna tunatar da mutane lokaci yayi, kuma muna fatan za a fara tun da wuri. Daga bangaren gudunmowa an fara samun wasu abubuwa. Akwai Alhaji Ahmad, wato Ahmad ɗin Hajiya kenan, ya ɗauki nauyin gabatar da kunu kamar yadda ya saba da shekara. Insha Allah za a ci gaba da kawowa. Sannan akwai Ahmad Gumal, ma'aikacin NAFDAC wanda yake Kaduna, to shi ma ya aiko da kuɗi naira 10,000 wanda ya ce a sa a masallaci saboda ciyarwa. Akwai Alhaji Abdulkadir wanda ya koma rijiyar zaki, to shi ma ya aiko da kuɗi naira 80,000. 80 ɗin nan 50,000 ta marayu ce, naira 30,000 dama can ya saba yana ba da buhun shinkafa wadda muke rabar da ita ga wasu daga cikin dattijanmu na masallaci haka da sauransu a bisa dai ciyarwa. To don haka ya ba da wannan 30,000 domin gabatar da wannan aikin. Amin. To in dai ba na manta ba, ina tsammanin abin da ya fara shigowa kenan na so adadin waɗannan mutane guda 3 ne ko guda 4. To da haka dai kofa tana bude ga duk wanda ya shirya kuma yake son ya musharaka da mu, muna fatan ya shigo. Idan wani abu ya sake shigowa za a yi bayani. Gwamnati ta saba ba da ciyarwa kamar yadda muka sani, to amma dai zuwa yanzu tukunna muna dako insha Allah idan abin ya tabbata, to da haka za mu yi bayani insha Allah ta'ala. Allah ya sa albarka, Allah ya saka musu da alkhairi,
Allah ya sa musu a cikin mizanin su, ubangiji tabaraka wa ta'ala ya biya musu dukkanin bukatunsu, Allah kuma ya yankuro da duk wanda yake da iko kuma a samu ƙwarin gwiwar wajen aiwatarwa. To idan muka dawo bangaren nasiha kuma kun ga wannan watan mun dan yi bayanansa a wajen yin maraba da zuwan wato shi watan Ramadan nan. Wata ne wanda ya kunshi abubuwa na ban mamaki, don haka wannan bai boye gare mu ba gabaki ɗayan mu na irin alherin da Allah ya tara, kama daga rubanya lada da ubangiji yake a irin wannan lokaci, kama daga irin daren Lailatul Qadr da Allah ya sa, kama da irin hidima masu tafsirai da suke yankura, saboda haka ko ina masallatai ne, majalisai ne, ka jana ta karantarwa, saboda me watan ne wanda Allah yake faɗin shahrur ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadan wannan da Allah ya saukar da alqur'ani a ciki. A irin wannan lokaci ne mala'ika Jibril yake zuwa ya sauko ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, su dinga dirasar wannan alqur'ani, suna bibiyarsa, suna karanta shi. Wannan ya kawo mu a ƙasar Hausa, saboda haka ba a sakaci wajen gudanar da tafsiri a duk lokacin da irin wannan lokaci idan ya zo. Akwai hidimomi da yawa wanda ya kamata na farko ka auna, ka kalli azumin da yadda za ka kai shi. Kullum ina tuna mana faɗin shi malam mai akhdari, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Baya halatta mutum ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin. Dan haka wannan ibada tana da girma. Ibada ce wadda in kai wasa za ka yi ta, amma a zero za ka tashi. Allah ya tsare mu. Domin da yawa manzon Allah da kansa ya faɗa, ya ce rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-jaw, wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa sahar. Ya ce da yawa cikin masu azumi ba su da komai na azuminsu sai dai yunwa kadai. Ce da yawa cikin masu tsayuwar wannan qiyamul layl da ake, ko qiyamul ramadan ko tarawih ko ashan, to ba su da komai na wannan tsayuwar. Ya ce kawai sun dai horar da idanunsu, an ba ido wahala, ba a je an kwanta an yi bacci ba, ya zo amma ya tashi a tutar babu. To wajibin abin da yake kanka ka san ma me kake yi tukunna. Don haka duk wannan ibadar tana da ka'idoji, tana da sharuɗa, tana da tsari. To ka bi wannan tsarin, karka goce tsari. Layi ne gashi nan aka shata maka aka ce to karka gota. Idan yanzu ka saki hannunka ko akan kwalta ne, don haka ka shigo hannun wani, komai na iya faruwa da kai, domin wani zai iya buga maka, kai za ka iya buga wani. To ko ka je ka hau kan wani tudu domin me ka saki layi. To kun ga me zai hana ka bi daidai? To a ka'idar shari'a ka bi daidai in kana sallada. Idan ba ka sallada to ka goce. To tun daga kan abin da ya shafi tsare mu da aka yi daga ci, sha, zake mai iyali, to wannan tun daga yanzu mutum ya ɗauki wannan ka'ida. In dai ba kana da uzuri ba, cikin uzuri na shari'a da aka fitar, to lallai azumi yau ya hukan kowa, in dai mutum musulmi ne. Domin kafiri baya cikin lissafi, wanda yake mahaukaci baya cikin lissafi, domin sai mai hankali. Sannan sai wanda ya balaga yaro baya cikin lissafi. Matafiyi baya cikin lissafi, sai dai shi ya ga dama, ya ga ba zai sha wahala ba dan ya dauka. Wannan malamai suka ce babu laifi. Mara lafiya baya cikin lissafi, saboda sai da lafiya ake yin ibada. Idan akwai larura wadda za ta hana, za ta sa mutum ya galabaita ko ma ta ya mutu, to wannan baya cikin lissafi. Don haka an halatta masa zai ci abinci. Mata kamar wadda take cikin jinin al'ada, to ita ma ba ta cikin lissafi har sai ta gama ta yi wanka. Haka wadda take cikin jinin biki, ita ma ba ta cikin lissafi har sai tukunna ta tsarkaka sannan za ta shigo. Haka wadda take shayarwa, wanda wannan tsotsan yana iya galabaitar da ita, ya wahalar da ita, hatta kai ga za ta iya halaka ma in ba sa'a ba, to ita ma ba ta cikin lissafi, sai daga baya za ta rama. To haka wadda take ɗauke da ciki, wannan cikin yana azabtar da ita ko yana wahalar da ita, in ba ta ci ba za ta wahala. To wannan wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj.
Allah ce mun sanya muku wani abin da zai azabtar da ku ko ya wahalar da ku ko ya kuntata muku a cikin wannan addinin ba. Dan haka sai rukhsa ta zo, sai aka samu sauki. Duk waɗannan saboda haka za su bari sai bayan sallah. Wanda babu maganar ramuwa a kansa zuwa bayan sallah mutane ne guda biyu wadda shari'a ta ce. Mutum na farko mara lafiyar da an ɗebe tsammanin warkewarsa, shi wannan ciwon da yake fama da shi ko ciwon yunwa ko ciwon alsa, to fa za su ci gaba da azabtar da shi ba a san ranar warkewa ba, to wannan ciyarwa ce a kansa. Kullum zai ciyar da nisfu sa'i, wato rabin kwano na abinci, ya nemi wani ya bashi, to wannan ne maimakon azumin da zai. To mutum na biyu tsoho ko tsohuwa wanda shekaru sun ja, don haka lallabawa ake yi yau ko gobe za a tafi, to wannan tsohon saboda rauni ba zai iya azumi ba, to wannan shi ma ciyarwa zai. Wanga ba maganar ramuwa kenan a kansa. Kullum kamar yau din nan, saboda haka sai a ciyar. In aka yi gobe a sake, jibi a sake, daga nan har ƙarshen wata. Don haka mutum ya riga ya gaba. To waɗannan su ne masu uzuri. In ba ka ɗaya daga cikin wannan lissafin, to ka sani kawai azumi ya hau kanka. Karka rabe, karka ƙi, karka ce kai baka yarda da ganin watan ba ne, kai ai waɗanda suka faɗa ɗin ne dai sai a sulo, ko sai waye, kai ta wani raɓe-raɓe, ko ka zo ka dinga ƙaryar kai ma kana da ciwo. Allah ya san ka, ya san zuciyarka, ya san me ka kudurce. Idan ka shiga lungu baka ji tsoronsa ba kai abin da kai, wannan ruwanka. Mu sani wannan ibada ta alfarma ce a gare mu. Allah ya yi mana ita domin mu samu alkhairi mai yawa a ciki. Dan da Allah ya gaya mana akan wajibcin, sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce ya kira mu'minai, ya ku waɗanda ka ba da gaskiya, mun wajabta azumi akan ku kamar yadda muka wajabta waɗanda suka gabace ku, ba dan kuma ba la'allakum tattaqun, ko za ku samu tsoron Allah. Dan haka barin ci da sha me yake nunawa? Tsoron ubangiji. Dan manna Allah wa zai ce maka kana kallon abincin an kawo amma ka kici, to sai Allah. To dan haka wannan kuma zai bayu ya zuwa duk wani abu na sabo, to za ka bari. In dai har za ka daure wancan, to sauran abin da ya shafi ƙarya, cin amana, gulma, ko yaudara, ko ha'inci, ko zalunci, ko menene, to za ka ga ka nisanta ba za ka yi ba. To da haka yana da kyau ka yi azumin ta yanda kuma azumin, kamar yadda na faɗa a baya, ba za ka yi asararsa ba. Lalle ƙarya tana daga cikin abin da ke rusa ladan azumi. Lalle daga yau magana ƙarya to ta ƙare, shaida ƙarya ta ƙare. Karka zo ka dinga faɗi banza faɗi wafi, ba a yi baka faɗa. Musamman a yanzu mu akwai iya ba da labari. Ku duba yadda wasu suke ɗaure kawunansu wajen azarbaɓi a social media. Dandana sai mutum ya zo sai ya rubuta wani abu sai ya cilla, ba a yi ba, bai san an yi ba, amma yana karambani. To kun ga wannan matsala ce. Da rubutun da furta da bakin duk uwarsu da uwarsu ɗaya, ɗan juma ne da ɗan juma. Don haka mu yi a hankali, domin me azumin ka ya kai inda kake buƙatar sanya shi. Idan kuma ka ƙi, saboda haka za ka yi amma babu fa'ida. Don haka ina ƙara kiran mu, wannan rana ce da muka fara azumin kuma za mu ci ɗamara, za mu dage. Duk abin da yake na alheri yau ka zauna ka tsara shi, ai da kai. Ka dubi yadda rayuwar za ta gudana. Kana da awa 24 a rana, to ka ware lokacinka na bacci, ka ware lokacinka na karatun alkur'ani, ka ware lokutanka na tafiya masallaci domin yin sallah, ka ware lokacin da kake da shi na social media da kuma wanda za ka zo ka yi aikin alheri. Kar ka karar da lokacinka bani kawai sai dai waya, bani aikin waya. Amma idan karatu ne, wannan ai babu laifi ka ɗauki waya. Wa'azuzzuka kake bi, wannan ka ɗauki waya kana ta aikin alheri. Amma mana kar ka tozartar da lokacin naka har ya ƙare ba kai komai ba. Ka shirya wa kanka halartar tafsiri. Insha Allah ta'ala yau muke sa rai mu ma mu fara namu tafsirin bayan sallallahu asar kamar yadda aka saba wacce shekarar, da kuma wannan insha Allah karfe 4 muka yi sallah, don Allah yadda za mu fara daga yau da izinin Allah. To don haka
ɗan kwamiti ma ina ƙara tunatar da ku gasha da awwalu da sauransu, so da ka sai a gyaggyara mana kayayyaki na karatu. In Allah yadda muna fatan mu fara yau din, kuma Allah ya sa mu fara sa'a, Allah kuma ya sa mana albarka. To don haka wurin tafsiri ba wai lalle sai nan ba, duk inda kake yi kokari ka halarci inda ake karatun alkur'anin. Zuciyar da Allah ya taimake ta take jin nasiha, take jin wa'azi, Allah yana taimakon ta, ba ta kashewa, ba ta bushe ta zamanto kamar dutse, ba ta zamantowa gaba ɗaya tausayi ya fita daga cikin ta. A'a, kullum zaka dinga la'akari da rayuwa ga kuma imani malam da zai dinga karuwa. To wannan sai ya taimake ka, sai ka zama mutumin kirki, mutumin arziki. To lallai wannan tsarin mu yi shi, daga nan kuma Allah da za mu ci gaba ɗorawa kullum na fa'ida da alherin da ke tattare da wannan wata, lokaci zuwa lokaci har Allah ya kai mu zuwa ƙarshen lokacin Ramadan. Amma dai na ƙara maimaita mana, kada mutum watan ya zo ya fita amma bai tsina na wa kansa wani abu ba, saboda wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda sahabbai ne kawai suka ji sautin manzon Allah yana gangarowa daga kan mimbarinsa yana ce amin amin amin, sai da ya faɗi wannan sau. Wanda yasa suka yi masa tambaya, ya Rasulullahi, wai akan wa kake faɗin amin din nan ne? Ya ce mala'ika Jibril ne ya zo mun. Da ya zo ga abin da ya ce da ni, addu'a ya akan mutane guda uku. Ya ce Allah wadaran mutumin da aka ambaci sunana amma bai mun salati ba, ya ce in ce amin, na ce amin, a matsayinsa shi mala'ika Jibrilu na shugaban mala'iku, Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na shugaban halittu, ya ce amin. Wannan ya addu'a hukun san dai ta karɓu. Abu na biyu, ya ce Allah wadaran mutumin da Ramadana ta zo ta same shi amma bai yi aikin da Allah zai gafarta masa ba, ya ce amin, Allah ya sa haka. To kuma gashi ta shigo. Mutum na uku, ce Allah wadaran mutumin da ya zo ya riski iyayensa a raye, ko su biyun ko ɗaya daga cikinsu, amma bai yi wani abin da ta sanadiyyarsu zai samu shiga aljanna ba. Don haka an rabu dutse hannun riga, bai kyautata ba, bai risina ba, bai mutunta musu ba, bai tausaya musu ba, saboda haka shi ma Allah wadaransa. Wanda Allah ya ce amin. To kun ga kada mu yi wasa, yanzu duk abin da za ka yi wallahi ka tsara. Yawwa, sallah ta farilla kar mu yi wasa da ita, zumunci kar mu yi wasa da shi a wannan lokacin, ciyarwa kar mu yi wasa da shi. Dama na faɗa mana a jiya a cikin maraba da Ramadanin nan cewa sirrin nan guda uku to azumi yana ɗauke da su. Lallai ka tsara kanka akan wannan sirrin guda uku. Ce wannan ayat cikin suratul Fatir da Allah yake faɗin innal ladina yatluna kitaballahi wa aqamus salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Lalle waɗanda suke karanta littafin Allah shine mai alqur'ani, to lokacin sa ne. Wa aqamus salah, sannan suka tsayar da sallah tun daga sallar farilla da sauran nafilfili da ake yi kokari wannan raka'a 12 da ake yi, biyu yanzu mun yi kafin asubahi, za a yi 4 kafin azahar, 2 bayan azahar, 2 bayan magariba, 2 za ta zo bayan isha'i. To kaga wannan in kana wannan, wallahi kan watan ya kare ka gina estate a wajen Allah aljanna, makama kan gidaje. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wannan raka'o'i 12 to an gina mar gida. To gida nawa zaka samu? Karka ce to haya zan ba da su, ba haya za ka ba da su ba, naka ne. A nan ko baka ba da haya ba yanzu su kai ma ka mallaka, za ka ji me? Ai za ka yi farin ciki, za ka ji daɗi, za ka bugi ƙarji, ce dinnawa ne, duk kayana ne, kuma ka shiga inda kake so, ka zauna inda kake so. Kun ga wannan alheri ne, alheri ne babba. To lallai mu kiyaye da wannan. Sannan kun ga da manzo Allah ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tsayuwar ramadan shine wannan tarawih ko ashan da ake yi,
to Allah ya gafarta masa abin da ya gabata na zanubansa. Amma da imani kuma kana son Allah ya baka lada, shikenan zaka samu gafara Allah. To don haka daga yau yi ɗamara wannan tsere-tsere da ake da kai, ka ce kai saboda ka koshi kai jikinka ma ya mutu, amma kuma za a jiyo kakakinka a wani wuri, saboda haka sai ga ana ta gudun masallatai. Duk yanzu masallata ya ce aini daɗewa ake yi, to ba daɗewar ba yanzu duk yawanci masallatai wallahi sai rage. Kai ba ma wannan ba, har yanzu waɗanda za su karanta alamtar kai fa zuwa nasu ma ka je ka gani da an gudu. Duk an gudu, kaga dai ƙarshe dai duk wanda yake cewa wai daɗe ko to ya akwai masu alamtar kai ba, je ka can je ka kai, amma za ka tara babu. Wannan hasara ce wallahi, hasara ce. Kai ramadanan ya shigo, ai dama aiki ne a cikinsa, aiki ne a ciki, to ka tsaya a aikin da kai. To Allah ya sa mu gane, kuma Allah ya sa mu rabauta, Allah ya ba mu ikon waɗannan tsarin. Lallai mu kan mu hisabi kafin mu hisabi, lallai mu kididdige wa kanmu laifukan mu da tsarin mu kafin lokacin da za mu na kididdiga. Allah ta'ala ya dace da mu mana albarka. Insha Allah sai zuwa gobe kuma da izinin Allah za mu je inda za mu bullo. Abinda na fara daidai da ce ne daga Allah, Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma Allah ya mana gafara, Allah ya mana afuwa, Allah ya karba ayyukan mu, Allah ya sa da mu za a ga har ƙarshen Ramadanan ayyukan da muke fata da wannan gudunmuwa da taimako duk da muke fatan a shigo a yi, to Allah ya ba mu iko, musamman yaran nan marayu. Kun ga yanayin da rayuwar kullum na faɗa mana, wanda ma suke da iyayen ya suka kare, balle wanda baban nasa baya ya tafi. In gani yanzu yana buƙatar abinci kamar da yake buƙata, yana buƙatar sabulu kamar da yake buƙata, ko kuma duk sauran buƙatunka da ka sani shi ma fa in ya samu yana so. To amma sai ya zama na kai kawai cinye du kanka ka sani, aka yi magana a ce babu to ai kai ka siwa kanka babu, da za ka ba su akwai za ta zo, don za ka samu. Don duk dukiyar da ake barwa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata sadaka da take tawaya saboda abin nan, don yin sadaka in ke sadaka sai ta dawo, za ta dawo. To me yasa ba za ka bayar ba? Shedan ne ya'idukum al-faqra, ce wa ya'murukum bil fahsha. Shedan ne zai zo ya dinga cusa muku, ya dinga cewa kai talauce, in na bayar da Allah ai kudin ma san kare. To ko baka bayar ba sai zan kare, ko baka bayar ba za su kare. Ko akwai wanda ya taba zuwa yana kashewa ba sa kariya. Zara za ta bar dami? Ba za ta bari ba. Saboda haka in an yi ma za su kare, amma ba yawa za su kare. Allah ya ba mu ikon yi, Allah ya datar da mu. Yayin nasu Allah ya ji gansu ya musu gafara, su kuma Allah ya shirya da su, Allah kuma ya taimake su, Allah ya mana albarka, Allah ya samu dace duniya da lahira. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa